ma ina ƙaunar ki jaruma mota wadda ke da daɗi ma transport. Salamu alaikum. A'a, raki. Hamisu ya akai? Ga mu mun shigo to amma kuma matsalan guda ɗaya shine an ce mana hanyar babu kyau gaskiya gashi mun shigo Maradi. Hanyar an ce babu kyau kuma motar da muka taho da shi yayi ƙasa da yawa. A dawo ina nufin za a yafe mana sai mu haɗo gudunmuwan mu turo. A ba wannan wani irin zance ne kuma? A'a ba wannan zancen dan Allah da Annabi ina momi? Okay ga momi nan. Ba ta waya. Okay. Hello Rakiya. Na momi. Kin juwai wani zance. To ya zami motocin ma ƙasa suke kuma an ce hanya bayi da kyau. A ba dan Allah. Ba haka za a yi ba. A'a to ga auta gaya masa. Ba shi waya dan Allah. Aha. Hello. Ala peso. Hello auta. Kin san hanya an ce ana gyara kuma ga motar ta yi ƙasa ai ba za mu iya zuwa ba. A tsaya ka ji. Kai dan Nijar ne zan iya cewa ka san yaman ya san ka saboda haka ka san me nake so da kai ka tambaya nan cikin Maradi ina ne Ema Transport Voyager. Ema? Okay to ka ji wani Ema. Yanzu sai ku aje motan ku anan ku hau mota ku taho Nyamai. Ni ma ita nake hawa idan zan tafi Najeriya ko kuma idan zan zo Nijar saboda haka yanzu maza ka hanzarta idan kuka iso Nyamai za ku bani labari. To za mu je mu gwada, za mu je mu jarraba. Za mu jarraba yanzu insha Allah. Yawa sai mun zo. Okay to sai na ji daga gare ku. Na gode. Okay. Haba, amma ku ce ba wannan zancen wallahi. Ai gwanda ku zo. Ma cikinta ne yau muke dukan tafiyar mu mai nisa ma kiran da kun kai ma dukan al'umma ai sun amsa tilas mu bi ku tilas mu bar ku domin kula da fasinja Allah ya bar ku ma transport ya jar gurin aiki ma gwanar mu ce ma gwanar mu ce yau ma ta mu ce Nijar birnin mahar da na 'yan ƙauye Allah ya bar ku ma kiran su farkon yiya inda kiran ku ne da a kullum har abada ne ban fasa ma tsarin ki daidai ne daidai da 'yan Nijar ma kiran su farko ya ku ne a san Nijar aiki gurin ku tsari gare shi Allah ya ba ku kun tsara Allah ya kara kauna gare mu dukkan mu 'yan diyan Nijar Najeriya suna ma yabo ga ematuran su fartayi ematuran su farko ne sarakan aiki. Akai dan Allah. Wai har kun shigo Nyamai? Yanzu haka kuna ema? A'a, gani nan yanzu nan zan zo. Ema kenan. Sha yanzu maganin yanzu. Kana ji? Ta shi ka gyara min gida. Baki na sun shigo zan je in dauko su. Ina zuwa yanzu. Kai saurayi ma dan Allah. Transport. To ya kuka ga Ema? Abu ai ni za a tambaya ya aka ga Ema ai. Ni fa a cikin Ema hammata na samu. Madalla. Na samu caji. Abin da haka ko wayar da mun sauka an samu matsala dan ba za mu iya kiran ki ba duka wayoyin kowa ya dauke a cikin caji ba. Ai ya kai. Ba na fara muku ba. Gaskiya ne ya da Ema caji. Ba malam. Ema caji. Lalle wannan motar da za mu tafi. Ka san sanyin da yake cikin motar nan? Nan ma Gurin caji. Gurin caji ba. gida za ka sa caji. Ema Transport Voyager. Ema Transport Voyager.
ne